Wacin ya abincin nan. Ne ba ni bane, ni ba da iska bane, ba ni na ci abincin nan ba. Ni za ka gaya ma baka ci abinci ba. Wai kai a watan azumin ma ba za ka daina halinka ba? Kai wawa ne. Yau Juma'a ne, ana weekend. Aikin Ubangijin ne za ka yi ma weekend? Ba aikin da ba mu. Bari in je in samu yayan man gaya mishi. Sai ya san abin da zai maka. Ka tashi. Gashi nan ya ce sai kai wanki. Ya za ka ce in yi wanki? Kuma ka zo ka haɗu min da wannan mai wahalan wanki. Ba zan wanke ba. Ba zan wanke ba. Wannan ne mai wahalan wanki? Mana ba zan wanke da wannan ba. Kar Allah ya sa ka. Ni ba a zo na a gidan nan. Wallahi na banci ba a zo na a gidan. Ba kai iskanci ba. To ko ta halin ya ne mun sai da zamu gida kai. Kar kai wanke. A yana gidan ko mahadin mu na kada maka dukan tsiya. Kar kai wanke. Kan wallahi. Ba zan yi wankin ba. Ne ba da iska ba ne. Ya za ku tara mu wanki ni jakin ku ne. Sai na ce to bari in zo in same ka in gaya maka damuwa na. Kina so ki ce dai kina da buƙatar maganin farin jini ko? Yawwa ina so. Sai dai muna da sharaɗi da doka iri-iri. Naki aikin mai girma ne. Mai nauyi ne akwai halaka a ciki. In ba yi wasa ba. Kin gane ko? Za ki kawo ran kifi. Sa'annan za ki kawo kwanciyar zomo. Na uku shi ne za ki zauna a gidan nan na sati ɗaya. Za a miki sarace. Shi kenan. Kina shiga baya za ki ga ɗaki a buɗe. Iyali na sun yi tafiya. Ki shiga kawai. Akwai botikin wanka. Akwai zani wanda za ki ɗaura. Shi kaɗai. Da abin da ka gani a mafarki ko a bacci. Kake ce komai. Aljanu ne. Za su miki tausa, za su daddanne ki, da kin yi ihu, kin nuna ba kya so, sai ki halaka, ko kuma mutuwa ta zo miki gadan-gadan, ba gaira ba dalili. Abin da nake so da ke kenan. Ba zan nuna ba. Ko da kin ga siffa mai kamata, ki ɗauka kawai aljani ne. Kin ji ko? Shi kenan. Sannan bayan haka, kina fita daga nan. Duk wanda kika ga ya zo bayan ki, to shi za ki aura, har abada. Kin gane ko? Na sai a kwaso kaya. Na sai a kwaso kaya. Ina kwana? Ina kwana bayan gari ya waye. Maye? Waye. Oh, to. Kai waye? Ni ne shugaban 'yan sholi da duniya. Sholi? Giya za ka ce. Mana. Ba na son wasa ba, ni raina ɓace ki, ka daina mun wasa. Hato, wasa ta kulkuli ke ma, ko ya tsanani ke kara ma, za ka ce wasa, ka girma na? To ni na ruwana, ni ba na ji an ce kara amsa tambaya ne ba. Tambaya in tafi 1000, ka zo da ita, sai mun amsa maka. Ni gaskiya akwai matsala ba, duk wanda ya laifi ana hukunta shi ko? Hukunci mai tsanani. Bayan haka, ina da bulaloli a ɗakina da wukake za hukunci. To, menene hukuncin wanda ya kashe kanshi bayan ya kashe kanshi sai gudu ya bar gari? Kina fita daga nan, duk wanda kika ga ya zo bayan ki,
to shi za ki aura har abada. Kin gane ko? No, kai, ya aikata babban kuskure. Ka kashe kanka ka gudu. Ina ga a cikin hukuncin littattafai na da na rubuta. Alƙatalu, wani karyanatu. Za a kashe shi, kuma a kakkarya shi. Sa'an nan a ɗaure shi a kashe gidan yari.